Turƙash, a yau ne muka samu rahoto na musamman game da shahararrun mawaƙa waɗanda suke trending a wannan zamani. Kama ga irin manya-manyan mawaƙa waɗanda suka samu lambar girmamawa a lokutan baya. Mai sauraro, kafin mu je zuwa ga wannan shiri, idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mu mai albarka, ku daure ku danna mana subscribing, sannan ku danna mana alaman ƙararrawa yanda da zarar mun ɗora manhajar mu za ta iske ku a duk inda kuke a faɗin Najeriya da sauran ƙasashe baki ɗaya. To ma sauraro, za mu je kai tsaye zuwa ga wannan shiri game da shahararren mawaƙi wato Umar M. Sharif. Umar M. Sharif na musamman kenan, mai kiɗa mai waƙa sannan mai shirya fina-finan Hausa. Wannan mawaƙi baiwarsa ta daban ce, saboda haka kafin mu je zuwa ga shirin za mu koɗa wannan mawaƙi domin ƙayata irin shirin da muka zo muku da shi, domin shirin ma na musamman ne, shi ma wanda muka kawo muku na musamman ne. Saboda haka wannan mawaƙi ya kasance yana yin shiri na musamman a masana'antar Kannywood, sannan ya wallafa waƙoƙi wata 11 da suka wuce, wato 2025. ya yi wata fitaccen waƙa wacce wa laƙabi da suna Bilkisu Salis na kamu. Wannan waƙa ta musamman ce, ta samu ɗimbin magoya wato makallata, domin ta samu mutane 584. Saboda haka wannan waƙa ta samu makallata ƙwarai da gaske, domin ta yi trending a zamaninta. Saboda haka akwai wata waƙa wacce ta yi wata 8 da yinta, wacce aka yi ta domin ɗan siyasa, wato wanda ya yi wa laƙabi da suna Muna Murna Obasani. Domin wannan waƙa ta musamman ce wadda shahararren mawaƙi Umar M. Sharif ya wallafa, sai dai ba ta yi wani dogon zango ba sakamakon waƙar ta siyasa ce. To amma ga wata waƙa wacce shahararren mawaƙi Umar M. Sharif ya wallafa a 2025, wacce ya laƙabi da suna wato Sanata Babangida. Ita ma da ike waƙar siyasa ce, bata samu wato karɓuwa sosai ba, ta samu mutane 13,000 sannan a cikin wata 8. Saboda kama saurare, za mu je zuwa ga waƙa ta gaba wacce shahararren mawaƙi Umar M. Sharif ya wallafa a shekara ta 2025, wacce ta yi kimanin wata 8 kenan, amma ita ma waƙar siyasa ce, ta sami kimanin mutane 16,000 a wato waɗanda suka kalle ta, wacce ya laƙabi da suna Sanata Babangida again. Saboda haka ya yi wata waƙa ta soyayya wacce ya yi wa laƙabi da suna Umar Butu. Saboda wannan Umar Butu waƙa ce ta musamman wacce ta samu karɓuwa, har ta samu mutane da yawa, amma ita ba ta siyasa ba ce. Ita ma ta siyasa ce. Sai mu zuwa gaba za mu samu wata waƙa wacce aka ƙara yi ta Sanata Babangida, wacce ta yi wata 6 da ɗorawa, ita kuma ta samu mutane 63,000. Sannan akwai wata waƙa wacce Umar M. Sharif ya yi, wacce ya yi wa laƙabi da suna Tarikitani Visualizer. Saboda waƙa ce ta soyayya, ta samu mutane 113,000 a wata 4. Saboda haka za mu je zuwa ga wata waƙar wacce shahararren mawaƙi Umar M. Sharif ya wallafa a shekara ta 2026, wacce ya laƙabi da suna wato Lala Visualizer, wacce ta samu mutum 84,000 a wata 4. Saboda haka za mu je zuwa ga wata waƙar wacce da ita da Umar da Abdul M. Sharif, wacce ta samu kimanin mutane 145 a wata 4. Masu sauraro, kada ku manta, Umar M. Sharif kuka saurara a cikin shirin nan na musamman. Sannan akwai wata waƙa wacce Umar M. Sharif ya wallafa a 2026, wacce ya laƙabi da suna Soyayya ta Visualizer, wacce yi wa wato wata masoyiya. Saboda haka ta sami kimanin mutane 125 a cikin wata 4. To Umar M. Sharif da ya yi aiki a cikin wannan shekara ta musamman. Sannan ga wata waƙar ta musamman wacce wa laƙabi da Soyayya ta,
wato tirela wacce a shekara ta 2026 wata ɗaya da ya gabata, amma wannan waka ta samu karɓuwa kwarai da gaske domin wata ɗaya ta samu kimanin mutane 146 wato 143 a wata ɗaya. Saboda haka masu sauraro kar ku manta, idan wannan shine farkon kasancewa ku a tashar mu, ku daure ku danna mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa yadda zarar mun dora manhajar mu za ta iske ku a duk inda kuke a faɗin Najeriya da sauran ƙasashe baki ɗaya. Kar ku manta ku dinga aje mana comment domin sanin ra'ayinku game da wannan tasha ta mu. Mun gode kwarai da gaske, a huta lafiya.